أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ثم أما بعد فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته gashi musa yardar Allah da kuma ikon sa ya so ya yarda ya aminta ya saki hada mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafin sa mai tsarki alqur'ani fata abinda ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira yau ita ce ranar asabar 12 ga watan Zulqa'da Hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1441 wanda yayi daidai da 4 ga watan July miladin Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2020 idan ba mun taba ƴan uwa muna karatu ne a cikin suratu Shura karatunmu da ya gabata jiya mun kwana a cikin shafi na 485 a kuma ƙarshen aya ta 21 faɗan sa madaukakin sarki am lahum shuraka ushra'u lahum min ad-din ma lam ya'zam bihi Allah wa laula kalimatul fasl laqdiya bainahum وَإِنَّ الظَّالِمِينَ لَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ wanda ayo bisa karfi ku Allah ta'ala zamu tashi kan doron aya ta 22 tara zalimina mushfiqina mimma kasabu wa huwa waqi'un bihim walladhina amanu wa 'amilus salihati fi rawdatil jannat lahum ma yasha'una 'inda rabbihim ذلك هو الفضل الكبير ان شاء الله الرحمن دون الافياء يا جماعه ما شاء الله اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نعم ترى الظالمين مشفقين مما كذبوا وهو والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنة نعم لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك هو الفضل الكبير نعم ذلك الذي يبشئ الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات حكا قل لا ibadalada Allah ta'ala yace tarar zalimina mushfiqin kaga dashi a karatun mu na jiya ko tunatarwa ko shifuda akan karatun mu na jiya mun ga yadda Allah ta'ala yayi tambaya cewa shin bayi suna da abokan tarayya da suka shar'anta musu wata shari'a ta addini wacce Allah bai yi izini akai ba eh tabbas akwai dan yau an waye gari al'ummomi mabambanta suna bautar wasu alloli na daban sabanin Allah na asali da kuma wasu dokoki na daban sabanin dokokin Allah subhanahu wa ta'ala
Allah yace in bai cin wata kalma ta dalla dalla kalma wacce ta rabe tsakanin za a yi ko ba za a yi ba wacce ta riga ta shudi Allah yace da Allah yayi hukunci tsakanin su amma dai ran da kiyama za ta tsayo Allah yace lalle azzalime suna da azaba wacce take matsananciya sai Allah yace to idan wunin kiyamar yazo tara zalimin zaka ga azzalimai mushrikin suna tsorace suna takure mimma kasabu saboda laifin da suka aikata wa huwa waqi'un bihim kuma la mahalata dole ne wannan aikin da suka aikata sai ya rutsa da su sakamakon kenan wallazina amanu su kuwa waɗanda suka yi imani Allah ka sanya mu cikin su wa amilus salihat kuma suka aikata ayyuka kyawawa Allah yace su fi rawdatil jannat suna cikin dausayi da dausayi da dausayi na aljanna kaga lokacin da wancan ke cikin furgici wannan na cikin natsuwa yadda ka ga nan gidan duniya wallahi in ka ga wani kai da ka gan shi ka san a furgice yake saboda furgicin talauci amma idan ka kalli wani shi kuma yadda ka san bai san ana talauci ba a duniya kun bai san ana yin ba to ranar kiyama haka za a tashi mutanen kirki suna cikin natsuwa mutanen banza suna cikin furgici da hayaniya Allah kama na tsari Allah yace lahum ma yasha'una 'inda rabbihim lalle yan aljannan nan dukkanin abinda suke bukata Allah yace suna da shi a wajen ubangijin su Allah subhanahu wataala zalika huwa al-fadlul kabir Allah yace wannan fa ita ce falala wacce take babba ka waye gari ka samu aljanna dan uwa babu falalar da ta wuce wannan Allah ka mana zalika alladhi yubashshiru Allahu 'ibadahu alladhina amanu wa 'amilus salihat irin wancan kyakkyawan masauki da kyakkyawan tanadi da kyakkyawan sakamako shine abinda Allah ke faranta ran bayinsa da shi ba kowanne bawa ba waɗanda suka yi imani kuma suka tabbata kan aikata ayyuka kyawawa su ne ake ma irin wannan bishara Allah ka tabbatar da mu cikin su ul ce ne da su ya rasulullah la as'alukum alaihi ajra game da wannan wa'azi da nake maku da wannan karantarwa da tunatarwa lalle bana tambayar ku wata ijara bana neman wata lada ta bangaren ku muqabil da karantarwa da nake maku idan har akwai wani abu da nake bukata a wajen ku shine illal mawaddata fil qurba sai dai ku jefa soyayya a cikin makusantana kuma tuni malam Bahaushe yayin karin magana cewa musu uwa ya su iyayenta bata yiwa dai ka zo ka wa mace abin da ya kamata na kyautatawa kuma ka ga danta ya zo ka sa kafa kai kwalle da shi shin kana son ta ai tunda baka son danta ita ma baka son ta mun kula manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce fadawa duniya baya bukatar wata ijara ta bangaren su abin da kawai da yake bukata shine an ce wannan yana da alaka ko dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to a mutunta shi a darata shi mun kulai ka gane maganar ka gane karatun manzon Allah idan aka ce dan uwansa ma na jini yana da haƙin ka mutunta shi ina ga shi kansa ka ga min babu aula kenan yau aka ce ga malamin ka to dan uwansa ma na jini Allah ya ce ka mutunta shi ina ga shi malamin tiyo mun waye gari ba maganin kimar malaman ba maganin darajar malaman su karan kankin kansu ba su sha ba a baku nan muzagin su muke yi cin zarafin su muke yi muna cin fuskar su ba wani malamin da yafi karfin yau din nan a zage shi a Najeriya babu babu shi idan kuma akwai ɗaya ka ga mun wanda yake shafaffe da mai wanda kowa yake cewa mara ba babu ko wallahi sai waƙaya kuma za a zo na lafiya ana cin zarafin malamai ya za a zauna lafiya ana cin mutuncin malamai waɗanda dangin su ma ƴan uwan su ma an ce a mutunta su ina ga su kansu Allah ya sa an gane karatun ƴan uwa mu mutunta malaman mu ƴan uwa mu girmama malaman mu ƴan uwa mu darata malaman mu ƴan uwa mu ba su uzuri idan sun yi ba daidai ba dan ba mala'iku bane ba su ka gane ai su din mutane ne ba mala'iku ba suna iya samu akasi su aikata ba daidai ba babu dalili ne dan malami ya dan samu sai kwara ɗaya kuma aje ai ta yayatawa ana taririta ana tabbazawa ai cewa a ba su da kirki ai dama duk halin kenan ɗabi'ar kenan hakan bai dace ba sai ayi hattara ayi taka tsantsan
Allah ce ka gaya musu bana tambayar ku wata ijara akan wannan karantarwa da nake muku illal mawaddata fil qurba sai dai ina buƙatar ku jefa mawadda soyayya fil qurba a cikin waɗanda sai muku santana wa man yaqtarif hasana duk wanda ya kamfaci kyakkyawan aiki yayi kokarin aikata kyakkyawa Allah ce to muga a gaya masa nazidi lahu fiha husna tabbas zamu ƙara masa kyakkyawa a cikin kyakkyawan da yayi lilladheena ahsanu alhusna wa ziyada ga duk wanda suka kyauta ta ayyukan su Allah ya ce suna da kyakkyawa da kuma dade akan wancan kyakkyawa din Allah ka mana kyakkyawan sakamako Allah ka ba mu kyakkyawa a nan gidan duniya Allah ka ba mu kyakkyawa a gidan lahira Allah ka tseratar da mu daga azabar wuta inna allaha ghafurun shakur lalle Allah mai gafara ne game da ayyuka na asha da bayin sa ke aiwatarwa idan sun tuba Allah zai musu gafara shakurun Allah mai godiya ne ga wanda ya aikata aiki kyakkyawa Allah na maraba da shi zai masa kyakkyawan sakamako Allah ka tabbatar da mu cikin bayin da ke aikata kyawawa dan ka godewa ayyukan da muka aiwatar mai Allah ya ce gaba Allah rahma am yaquluna iftara am yaquluna iftari ala Allah ta'ala yace am yaqulu naftara 'ala Allahi kadhiba koko dai har wa yau suna cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya kirkire ƙarya ya jingina ta ga Allah eh sun fada bal iftarahu bal huwa sha'ir sun ce a shi ya kirkire Qur'ani suka ce a shi din mawaki ne kaga kin abin da Allah ke tambaya abu ne wanda ya riga ya faru Allah ya ce to ka gaya musu ba daga gare ka bane daga mu ne fa in yashi illahu in yau Allah ya so ya tafiyar da abinda muka baka ko ya tafiyar da abinda ya baka na alqur'ani ya khtima ala qalbik sai ya rufe zuciyar duk tunanin daga ina yake fitowa daga zuciya ne ai duk wata kalma da kaga dan adam ya furta daga zuciya ta taso idan Allah ya rufe zuciyar akwai abinda sai ya fito babu shi wa yamhu Allahu al-batil Allah shine wanda yake share yake shafe yake tafiyar da barna wa yuhiqul haqqo bi kalimatin ya kuma tabbatar da gaskiya da kalmomin sa innahu lalle shi Allah subhanahu wataala alimun masani ne bi zati sudur game da abin da kira za suka kunshi dan uwa ko ka bayyanar ko karka bayyanar Allah ya san komai wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa in har ma ka bayyana da zancanka ko ka boye to shi Allah ya san abin da aka yi gani ya san abin da aka boye aka ki gaya ma kowa ballantana ka fito ka fada kowa ya ji karka manta wajen Allah yake tuba kuma gare shi ake neman tuba in ba Allah ba wanda ya isa karbi tuba wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi Allah subhanahu wataala shine wanda yake karban tuba daga bayinsa wa ya'fu 'ani sayyi'at kuma Allah shine wanda yake yin afwa akan miyagun ayyukan da bayinsa suka aiwatar wa ya'lamu ma yaf'aluna in ji arama bil ya'i kenan kuma Allah na sane da abinda bayinsa suka aiwatar wa ya'lamu ma taf'alun Allah subhanahu wataala yana cike da ilimin sanin abinda ku din kuke aikatawa amma dai wa yastajibu alladhina amanu Allah yana karbawa waɗanda suka yi imani wa amilus salihat suka aikata ayyuka kyawawa yana karba musu roƙon da suka masa Allah ka karba mana kaga alƙawari ne dama yayi cewa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum
yarshudun kaga alƙawari ne wanda yake mu'mini shi kadai ne yake aiwatar da abin da Allah ya ce ya aiwatar to idan ko ka taka matakin imani dan uwa ka roki Allah kai tsaye Allah zai karba maka shi yasa nan Allah ke gaya maka wayastajibu alladhina amanu Allah shine yi wanda yake karbawa waɗanda suka yi imani kiran da suka masa wa amilus salihat kuma suka aikata ayyuka kyawawa wayaziduhum kuma Allah shike ƙara musu min fadlihi daga cikin falalarsa Allah kama na haka wal kafirun su kuwa kafirai arna lahum azabun shadid Allah ce suna da azaba wacce take matsananci ya ranar gobe kiyama Allah kama na tsari da shigarta kuma ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض حقا ولكن ينزل بقدر ما يشاء نعم إنه بعباده خبير بصير كما وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر وهو الولي الحميد ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير وما أصابكم من مصيبة بما كسبت أيديكم نعم وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير الله عباد الله ده كجي كيدا كي داجي وكي تهم قرن سيكا يكودي والله إذا الله بسوك يكودي وبذاك يكودي با أكو وقتن ده الله يواري سوك إذي وارزكي أكو وقتن ده أكا واري أكا أجي سوك أسكي أكو كم وقتن ده أكا واري سوك ما ده سيا أكا يسوك ما ده إتلاف سيكا Allah ka mana tsari. Allah ka mana tsari. Barka ji. Shi cikin azurta kowa akwai matsala. Akwai damuwa. Akwai damuwa. Ni ke ga maka wani a ce kowa na da kuɗi ai banna ta zo. Walau basadallahu arzuqa li'ibadi. Allah ce bisa kaddarawa da Allah ya shimfida arziki ga bayinsa kowa ya zama multibillionaire. Kowa ya kuɗi. Allah ce la bagaw fil ardi da sun yi zalunci a ban kasa da sun yi banna da ta'addanci yanzu a wayi gari dan uwa masanka ya ce kawa zai yashe ma dan wanda kake sa ran ka gayyato shi ma alaji wani ne ka gane ai kana son ka gina gida wa zai gina ma sai dai kan kwale ka hunce ka gina kan kuma kai baka iya ba ka girma girman ka ya kai girma baka iya tuka mota saboda girman ka kana bukatar driver da zai tuka ka to duk wanda zaka gayyato ya tuka ka shi ma alaji ne ka fahimci abun dukkanin wata bukata dan adam fa bai yi sai da dan adam mutum bai yi sai da mutum kuma da babba da karami duka bayan juna ne babba bawon karami ne karami bawon babba ne kai karami kokarinka ka je gona alaji ka yi aiki shi kuma alaji kokarinsa shine kan yan aiki su tashi bai ba su kudi ba saboda shi ma bari ya je diye da zai nemo kudi zai je nemo kudi ya wahala ya samu kudin kai ma ka zo ka wahala ya dauki kudin ya baka ina ji ila haka ne haka rayuwar take kai ko akai wasu da arziki wasu kuma akai tsakatsaki wasu kuma babu komai duka wannan bisa hikima ne Allah yayi hakan dan bayi su samu saukin mu'amala a tsakanin su walakin sai dai yunazzilu biqadarin ma yasha'u Allah yana saukar da arzikinsa a gurgurdan abin da yake so wanda yake so ya ba wanda yake so kuma ya hana masa innahu lalle shi Allah bi ibadihi game da bayinsa khabirun mai ba su labari ne saboda me ga dalili nan basirun shi mai ganin komai ne wallahi Allah ya san wancan da an masa kudi da yanzu ba mu tare da shi Allah yana ga maka wannan da yayi kudi da baya cikin masallaci ne yana can waje-waje ka gane a waje-wajen ma can nesa nesa saboda yana jin warin zufa ta talaka idan talaka ya zuwa wari yake ba zai iya shigowa ya cudin ya da shi ba to amma me sai Allah ya bashi haka sai zama talaka sai yake mu'amala ya talakan kaga shikenan
Allah shi yayi bayinsa kuma shi ya san bayinsa. Wa huwa alladhi yunzilu al-ghayth. Allah subhanahu wataala shine wanda yake saukar da ruwa, al-ghayth kenan ruwa. Min ba'di ma qanatu. Bayan bayi sun ɗebe tsamanin cewa to ai da mun bane kam ne shikenan. Sai Allah ce a ba shikenan bai mu ke yi lokacin ne bai yi ba. Idan ya saukar da ruwa wa yanshuru rahmatah sai ya daidaita sai ya yada sai ya watsa me rahamar sa a ban kasa sai kaga tsirrai sun fita a ko ina kai wa huwa alwaliyu Allah fa shine hakikanin masoyi in kana neman masoyin da baya canza soyayyar sa ga masoyin sa turiki Allahu alhamidu Allah shine godaje Allah ta'ala ka gode wa ayyukan da muka maka wa min ayatihi na daga alamomin samuwar Allah subhanahu wa ta'ala khalqus samawati wal ardi halitta samai da kasai kai ka san buwaye sarkin da ya halitta samai da kasai yana da cikakken ikon da zai tashe ka bayan mutuwarka wa ma basa fihi ma da abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya daidaita ya yada a cikin samai da kasai min dabba na dukkanin wata dabba da ke kai komo ka sani fa wa huwa shi Allah din ala jam'ihim akan ya tattara dukkanin abinda ya halitta idza ya sha'u idan ya so qadiru mai yawan iko ne ma'ana idan ya so a yau zai iya tada duniya kuma ya kammala ta waje guda idan kaga mutum na aikata aikin masha Allah ya kyale shi Allah ne bai ga damar karban rayuwarsa ba a yau wallahi in ya so yau sai a ce taho kin wai an taba samun wanda yana kwance kan karuwa Allah ya masa cika anan ko ba ta samu ba an sha samu wani shine zai wuce ya bata wani kuma ita ce za ta wuce ta bashi wasu kuma raga za a yi a ce an samu mace da namiji mata da miji ba mata da miji ba mace da namiji an same su huntaye sun mutu huntaye sun mutu suna sallah suka tambaye nake nafila suke yi ko kofarilla ba ɗaya daga ciki fa aikata masha a suke Allah ya karɓi rayuwarsu a wannan lokacin dan uwa ka lazumci aikata kyakkyawan aiki dan me rayuwar taka baka san a yaya za ta ƙare ba kayi tunani duk lokacin da kake kokarin aikata wani aikin asha kayi tunanin cewa idan Allah ya dauki rayuwata a yanzu wani uzuri zan baiwa Allah subhanahu wataala duk yadda kake kaunar abun sai ka bar abun sai ka shiga cikin sahun bayi na gari waɗanda Allah ke yabocewa wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa amma kaga wanda yaji tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa ya mayar da batu wa nahan nafsa 'anil hawa ya hana ransa kan abinda zuciyarsa ke so Allah ce aga masa fa innal jannata hiyal ma'wa aljanna ita ce makomarsa Allah kama ne wannan makoma wa amma man taga makaga wanda ya dagawa wa asar alhayata ad-dunya ya zabi rayuwar duniya to aga masa fa inal jahima hiyal ma'wa jahima ita ce makomarsa Allah kama ne tsari dan uwa duk lokacin zaka aikata aikin alkhairi ka tabbatar akan idan Allah kake yi kuma rayuwarka zata karewa lokacin zata iya karewa a lokacin da kake aikata wani aiki na alkhairi haka aka san haka duk lokacin zaka aikata wani aiki na asha ka himmatu ka aikata aikin banza to kai tunanin cewa zaka iya farawa ba gama ba rayuwarka ta kare me zaka ce wa Allahu Allah ta'ala ka taimake mu da tuba wa ma asabakum min musibatin bima inji aramma wa ma asabakum min musibatin bima bidulil fa wa ma asabakum min musibatin fa bima bil fa kenan idan ka kalli da aramma ya karanta wa ma asabakum min musibatin bima sai kasance ma din wacin da aka ce maka ma asabakum sai ta kasance a mahallin allazi ma'ana allazi asabakum min musibatin bima kasabat aidikum abinda ya shafe ku nan na musiba to hannunku ne ya aikata shi sai hakan ya faru idan kuma ka kalli wa ma asabakum min musibatin fa fa bima kasabat aidikum sai ka mai da ma din ta farko a matsayin shartiyya ma shartiyya wannan in ka cire fa ya kasance ma al-mawsula kenan bi ma'ana allazi idan kuma ka ce fa bima to ma din ta koma shartiyya
wa ma asabakum, ma'ana dukkanin wani abin da ya shafe ku min musibatin, na wata musiba. Fa jawabu shart kenan ko alfa'u ta zo ne fi waqi'atun fi jawabu shart, ta zo inda jawabu shart ya kamata ya zo ta zauna a wajen. Fa bima kasabat aydikum, to tabbas abin ya faru ne saboda abin da hannayen ku ya aikata na asha. Amma har a hakan ma wa ya'fu an kathirin, Allah yana yin afuwa da yawa. Walau ya'khudhu Allahu an-nasa bi zulmihim ma taraka 'alaiha min dabba, da Allah na kama mutane da zalincin da suke, Allah ya ce da bai bar wata dabba ban kasan nan ba. Kaga wannan annoba take da nafin da muka gani, to mu bincika wai laifin me muke wa Allah, ko muka wa Allah ya jarabce mu da hakan. Wannan annoba ta bandit kawai a zo a shiga gari a yi ta mai uwa da wabi, a kashe kowa ma, a kona kowa, a kori kowa. Mu bincika wai me muka wa Allah ne yake bibiye mu da wannan abun, ka gane ai kiri-kiri a zo a dauke ka kai incinikin ka za a yi duka baka wuce 500,000. Amma sai a dauke ka alaji a zo ana cinikin miliyan 50 ko miliyan 10 ko miliyan 30 ko miliyan 5. Dan adam ba kaza ba, amma shi ake cinikin sa yanzu. Wallahi laifinmu ne, kun ji na faɗa, laifinmu ne. Duk wani wanda kaga an dauka da an bi makwautansa, akwai wanda ke da sa hannu a ciki, akwai wanda fa da hadin kansa aka hada aka dauki kanwarsa saboda an sa akwai kudi wajen uban, za a karbi kudi wajen mahaifin. Mace ta ba da kai an sace ta dan a karbi kudi wajen mijinta, an yi ko ba yi ba, shi laifin mu ne ko ba laifin mu ba? Wallahi laifin mu ne. Da dan gari akan ci gari, innal hadidi bil hadidi yuflahu, karfe da karfe ake cin shi. Eh mana, da kaga karfe an ci shi, to wallahi karfe ne dan uwansa. Amma baka isa ka sa ice ka ci karfe da ice ba, ka gane ai karfe bai ciwa da mene da ice. In kaga an ci karfe da me aka ci shi, da karfe ne. Saboda haka duk abubuwan da ke faruwa yanzu, wallahi ina gaya maka da mu ne laifin mu ne. Mu koma zuwa ga Allah mu tuba, mu nemi yafiya da afuwa da gafara ta Allah subhanahu wataala. Idan ya tausaya mana sai ya dauke mana. Amma in ka kula yanzu, zinar an bari ne ko ba a bari ba? Ba a bari ba. Satar ana yi ko ba a yi? Ana yi har wa yau. Luwaɗin an bari ne ko ba a bari ba? Har yanzu ana yi. Cin naman mutane har gobe akwai masu cin naman mutane. To kuma a haka, a haka Allah zai zuba mana idan tsoron mu yake yi? Tambaya nake, tsoron mu Allah ke yi? Wasu sun mai da naman mutum shine farfesunsu na safe ko na dare? Wasu sun mai da jinin mutum shine ruwan shansu? Yadda ka san zobo, haka wasu ka mai da jini na dan adam ba? Ba wai jinin dan adam ba, jinin dabba ma wannan haramun ne kai musulmi ka ci. Ballantana jinin mutum. Cewa akwai mashaya jini, akwai yan secret cult, akwai yan secret society, akwai yan kungiyar asiri suna nan, akwai kungiyar matsafa suna nan, akwai yan bautar shaidan suna nan. Sun zage damtse, kokarinsu shine su ga cewa an daina bautar Allah. Yaya za a yi, yaya za a yi, yaya za a yi a daina bautar Allah? Kokarinsu kenan, fatansu kenan. Ba na faɗa muku ba da azumi cewa wasu na kokarin cewa a ci gaba da ina yan kungiyar rindinin shaidan, a yi kokari a shiga gari a bata ma al'ummomi azuminsu, a bata wa musulmi azumi, ka a bari su kai lafiya, a yi ta yada tsiraici, a yi ta daidaita tsiraici, a yada zina don kowa ya gaure, kowa ya samu. Suna nan fa. Yan uwa mu yi hattara da taka tsantsan, yan uwa mu koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Mu tuba, wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah baki ɗayan ku, ya ku masu imani, don ku rabauta da babban rabo Allah ka rabauta mu. Ba ta yiwuwa muna wa Allah laifi kuma muna ɗaga hannu muna cewa Allah ya fi mana, a lokacin da kuma muke neman yafiya wa Allahu muna ta aikata aikin asha. Yan uwa, hakan bai dace ba. Mu yi kokarin tuba, mu yi kokarin tuba. Idan ka ga cuta da mugunta da zaluncin da ke tsakanin mata da maza a yau, miji na cutar matarsa, mata na cutar mijinta, ana yi ko ba a yi? Uwa na cutar 'ya'yanta, 'ya'ya na cutar iyayensu, ana yi ko ba a yi?
Ubangida yana cutar yaransa, yaran na yaudarar ubangidansa, ana yi ko ba a yi? Dan kasuwa ya tauye mudu, ya ki ba da haƙin da ya kamata ya bayar, ana yi ko ba a yi? Kaje ka sayi abu naira 10 ka zo ka sayi da shi naira 10,000, ba tausayi, ana yi ko ba a yi? In kana so kaga dan kasuwa ya hayi yayi kuɗi dan da nan ya fara fita ƙasa waje ya yi oda, ya je ya siyo abinda ba a san irin shi, ba a taba kawo shi, wani bai taba kawo irin shi ba, shine zai fara kawo shi. In dai zai rika wannan, ya fita daya, ya fita biyu, ya fita uku, ya fita hudu, biyar, insha Allah ya zama kicima, ya sha kwana. Saboda me? Saboda abinda zaka je ka siyo na naira 10,000, a can waje sai ka zo nan ka sayi da shi naira 100,000, ina tausayi? Kuma kai dan kasuwa da ka zo kai wannan a ringizan, kai ne zaka zo kana zagin shugabanni ba sa adalci, kai na adalci a wajenka? Ina tausayi da tausayawa a wajenka? Allah na cewa ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulu ar-riba dha'afan mudha'afa. Hakulai inda wancin tana magana kan riba, kan riba ne, kar a ci riba, a kaurace ma riba. To amma nan kuwa ka zo ka je ka su riba halalci, amma abin da Allah ya ce wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, ku kyautata, Allah na son masu kyautatawa. Tsakaninka da Allah dan uwa, kai zaka so ka je siyan abu a tsananta maka? Zaka so haka? To tunda ba zaka so a tsananta ma ba, bai kamata ka tsananta ma waninka ba, ya kamata ka saukaka. Ku saukaka ƴan uwa, sai Allah ya saukaka muku. Yanzu ran nan nake ji wani dan kasuwa Alhaji, wani abu ya je su naira 60,000 ya sai abin, yanzu ya sai shi naira 250,000, 250 Alhaji, 250. Kaga in ka kalla, kuma ba wai wani wuri ba, ba shi ya je can uwa duniya ya sayo ba, a'a wani wuri ya je an so ya zo ya sai da haka. Allah ya sauwaka. Yan kasuwa a ji tsoron Allah, mu kan mu malamai a ji tsoron Allah, mu faɗi gaskiya. Kan kowa ta fada a tsage ta, shi ne zaman lafiya. Kar ka taho da gaskiya, he ka haɗa ido da Alhaji, he ka yi kwana, ka ce linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Ai zai iya shi mai daidai a bakinka ko? Idan ya fi ƙarfin bakin kaza, zai yi daidai a bakinka, wallahi dan uwa ka sani. A ji tsoron Allah, a isar da saƙo zuwa inda ya dace, a yi wa al'umma nasiha. Al'adu da muka ɗauko muka sanya na banza da wofi, mu ƙaurace musu a auratayyanmu. Ka kalli irin ababen da muke yi, ka kalli irin ababen da muke yi. Sannan a mujtama, society namu, in ka kalle shi baki ɗaya, zaman bai da adalci. An ware wasu su ne ake ji da su, an ware wasu su ne ba a ji da su, tare da cewa shi adalci, ana buƙatar a ɗabbaka adalci akan kowa. Yau a ganin ka tsini nake jin, in aka ce ka nemo yadda ta yi cikin shege guda 10, ƙila za ka iya kawowa ko? Yar da ta yi me? Ta yi cikin shege. To dan Allah, in na ce ka kawo uban da ya yi cikin shege, za ka iya kawowa? Tambaya nake. To ita da kace ta yi cikin shege, dan Allah ita tawa kanta? To ina wanda ya mata? Dan me ba a zarge shi ba sai ita? Dan me ba a ci zarafinsa ba sai ita? Dan me ba a zage shi ba sai ita? Dan me ba a ladabtar da shi ba sai ita? Dan me ba a tsane shi ba sai ita? Za a tsana, me laifinta? Tambaya nake, ya kamata mu kamanta adalci. Ka taɓa hararo wannan? Ka taɓa kawo wannan a tunaninka? Hidda a ce wance ta yi cikin shege, to ina wanda ya mata cikin? Yana nan. Ya kamata a yi adalci fa. Wallahi sumatullahi, rashin adalci kawai Allah zai iya jiraba mu, ya hana mu zaman lafiya a kansa. Duk wacce aka ce an samu jarabawa ta samu cikin shege, to a nemo wanda ya yi mata, a hukunta shi hukuncin da ya dace. Kar kuma a ɗau matakin cewa, kamar yadda na ji a wani yanki, wai duk wanda aka kama ya ma 'yar mutane cikin shege,
wai za a kamo shi a zo shi zai hidima komai har ta haife ci gaba da wani ta har ta haife sannan in ta haife dole dole sai ya kawo sadaki a daura aure to wannan ba mafita bace wannan bai dace ba ka gane hakan ba daidai bane ta ina ya zama ba daidai ba akwai fuska abinda Allah ta'ala ya ce a wajen aure fanki huhunna bi izini ahlihin idan za ku aure ƴaƴa mata za ku aure su ne bisa izinin masu su iyayensu kai kuma da aka ce ka aurar da yake ba kowa aka ce ka ba sai mumini sai wanda yake mai natsuwa mai addini wanda ya san ya kamata sai mutun ya zo maka da irin su mannan cira-cira ka bashi auren yarka mutun ya zo maka da tarin suna shum shi ba dan dako ba amma ya tara su ma gammo guda dan Allah ka dauki yarka ka bashi ka fahimci abun mutun ka san shi da yan dauke-dauke yana dan tsugunne-tsugunne can sai ya zo neman auren yarka ka bashi mutun ka san gidansu babu tarbiya kwata-kwata idan tayi wani juyin da uwar da ƴaƴanta sai su taru su ba uban kashi wa ana yi ko ba a yi to kuma wannan sai ya zo neman auren yarka sai ka dauka ka bashi idan ka hana su kuma mata kwakwalwar su bata cika rabawa ba bayan Allah bata cika rabawa ba so da yawa inda ya kamata su je ba can suke zuwa ba lokacin da ka hana ta wannan mai dan siririn wandan nan wanda wani mugun wando suke sawa in za a cire shi sai an sa leda sai an sa leda wallahi billahi abun matashi in za ka sa wannan wanda ina ga maka mutuwa za ta iya riskarka ni balangada ne ni na gani bawan Allah da yana cin ganiyar kuruciyarsa Allah ya karɓi rayuwar shi wallahi da aka zo masa wanka wandan wajen cire shi in kaga kokowar da aka yi za ka sha mamaki mutuwa ce ta fuji'a kawai yana dan tafiya kan mota ta hada da shi kankace mai Allah ya masa cikawa aka zo za a yi wanka wandan ko ake kokarin cewa in ka ga darun da aka wajen cire wando to masu irin wannan wandan dan Allah ka ba su aure to su kuma in matan zamanin nan su suke so fa mutum na tafiya wandansa a kwale sakare shashasha duwawu a waje saboda Allah sai ka dauki yarka ka ba wannan sakaran wanda ko wando bai iya daurewa ba saboda Allah duk wanda wando ke sunkule masa in ba sakare ba waye saboda Allah fa da kaga mutum na tafiya wando na sabule wallahi sakare ne wawa ne gabo ne bai da wayo to wannan marar waye shi zaka dauki auren yarka ka ba to kuma tan sun fi son su ina ga maka wannan wallahi sun fi tare da su sun fi burge su to idan ya zo da wannan shigar ka hana ita kuma ta ce sai shi idan sun tabbatar da ma akwai dokar cewa duk wanda ya ma wata ciki sai an daura aure sai su zagaye su aikata aikin su na masha'a ya dirka mata ciki haka ne ko ba haka ba waye maki ciki tanko ne wai mai tarin su man nan to ya za a yi dole a kira shi ya zuwa ya komai da komai a daura auren kana so ko baka so shin wannan ta zama mafita ba mafita bace mu zo masu adalci yan uwa mu zo masu adalci mu kula da tarbiyyar gidajen mu mu kula mu zama masu adalci idan an yi cikin nan wanda yake ba na shari'a ba to a gano wanda ya cikin Allah da tar da shi a hukunta shi ita ma a hukunta ta wannan shine kaidar wannan ita ce shari'a bai kamata ba ka zarge ta ita kadai wanda hakan ke jaza masu ko dai aje a zubar da cikin kaga banna bisa me bisa banna idan ta yi cikin kuka zo kuka tsangwame ta kuka addabe ta kuka fitine ta kuka hana ta zaman lafiya har dalilin haka yasa ta je ta zubar da cikin to wallahi suma tallahi kuna da haƙi akai ta je ta gudu ta bukuwa duniya ta lalace ta zama karuwa kuna da hannu akai kuma su waɗannan waɗanda suka yi cikin nan ba bisa shari'a ba kamata ya tausaya musu a kula da su a ba su kariya shin buƙatar al'umma shine su ci gaba da zuwa su lalace koko gyaruwa su ake buƙata shin akwai wanda baya laifin ita wannan da aka samu aka sita ciki ba kan shari'a ba tambaya nake idan an ƙaurace mata an ƙi aurenta an barta haka ai iska ce to ya ake buƙatar ta zama ta lalace
idan ta lalace gaba aka ciko baya baya aka ciko to shi kuma wanda ya mata cikin in ya tashi auren sai ya je ya nemi wanda bata taba san wani dan namiji ba budurwa zai je ya nemi ya aura ita kuma wannan wacce ta taba yin ciki ba bisa shari'a ba a ce wai sai dai a samu wani tsoho hakan bai dace ba wannan ba adalci bane ba kuma ina goyen bayan aje a aiwatar da zina bane lala ina kallon rauni da raunanawa da ake wa mata bai kamata ba hakan bai dace ba ai ba ita ta ma kanta ba ko wani ya mata to a hadu a hada su waje guda a musu hukunci daya duk matakin da aka dauka akan ta shi ma a dauki mataki kansa idan har za a kaurace ma auren ita wannan da tayi cikin shege to ya kamata shi ma da yema wata cikin shege a kaurace kar a bashi aure mun kula ai to amma muna iya aikata da aikata wannan aikin ba ma yi ba adalci muka sa gaba ba shi muke yi ba ɗan uwa mu ji tsoron Allah cikin lamarin mata suna da rauni matuƙa mu tausaya musu kuma kayi kokarin jawo ɗanka kusa da kai kayi kokarin jawo yarka kusa da kai ka bata tarbiya da kula ta musamman kar ka batta da wannan shedaniyar kaga wannan shedaniyar waya kaga wannan shedaniyar waya kaga wannan iblisiyar waya wallahi thumma tallahi in kana buƙatar kayi controlling din yarka to ka raba ta da waya wannan shine gaskiyar magana wani yake buƙatar yayi screening yaji wa'azi an ce aje a tantance wayoyin ƴan mata a sa ido a sa kula ya kira ƴaƴan shi mata guda uku yace kowace ta aje man wayar ta nan ki rubuta min password din da ake buɗe wayar ki tafi waya password waya password waya password guda uku lambobin sirri kowace ta aje wayar ta da lambar sirri aka koma gefe kowace ta ci gaba da hudda ta yau bai buɗe waya ba sai gobe bayan ya nutsu ya mule ya sha iska sai ya duba cikin su isalaha salihar wacce ta fi kowace nutsuwa da ita ya fara ka gane ai da ya dauko waya ya buɗa ya sa lambar sirri 1 2 3 4 kaza kaza ya buɗe da ya shiga ya fara bincike inda idan sa ya ga masa alaji da ya gano wani bala'in to abinda aka ce ba a sani ba wai shin shine ya fara zuwa ƙasa ko wayar tsakanin shi da wayar ba a san wanda ya fara zuwa ƙasa ba suma yayi ya so mai suna suma alaji ya fada a mace ya suma saboda abinda ya gani ya tayar masa da hankali ba a gane ba wai shin shine ya fara faduwa koko waye ce ta fara sibilewa ta zo ƙasa sai dai a gari an subuta farko da ya ganshi ana ta sannu baba daga nan aka rufe bincike bai san ganin abin da ke cikin sauran waɗancan wayoyin saboda ita wannan ita ce salihar ita ce ɗan musulma musulma ita ce wanda ake ganin cewa mutum mai kirki amma ita aka gabu gayan ababe na asha a cikin wayarta ina ga sauran matan aure suna chatting kai ina ga maka wallahi billahi in ne baka raba muwatarka da shiga Facebook ko Twitter ko WhatsApp ko wallahi summa tallahi ba kai kade ke da ita ba ba kuma kai kade bane za ta ga yawa magana da za ta burge ka wallahi akwai da yawa wadanda take maganganu masu dadi da su kai ba wai ta chatting ta Facebook ko WhatsApp ko Twitter ko Instagram ko ba a ta text messages ma kawai Allah kadai abu yasa abu da ake aiwatarwa ne duk waɗannan laifuka ne waɗanne muke aiwatarwa yau gobe Allah ba zai jaraba mu da su ba matan aure suna chatting macen aure ta dauki surar kan ta tsirara ta tura ma abokin abun nan dinta kai kana nan sa kare sa horami in za a zo wajenka ya daure kai kai da gaske ka samu a kwance ga yacin ta saka ma wani sakare shashasha a waje arha
shi fa zancen gaskiya ayi shi da wando duk zancen da aka kwaba wando to wallahi ba zance za a yi ba akwai abin da ake nufi gaskiya in tazo a fade ta komai dacinta musa ido kan wayoyin matan mu musa ido kan wayoyin ƴaƴan mu mu kula da su mu ba su tarbiyya da ya kamata mu ba su idan mun ki ba su tarbiyya ta gari to mujtama zai ba su tarbiyyar banza ka dauko danka ka aje shi kusa da kai idan za ka ci abinci ce ne wanki hannunka zo mu ci tare ba abin kunya bane yasa hannu ku ci tare ka koya masa ladabin abincin abinci haka aka maka haka aka ma amma yanzu mun aje tarbiyyar mun kyale ba ita muke yi ba shi yasa lalacin ya zama lalaci wallahi wani akan ya iya hukunta matarsa a waya wallahi sai auren ya fashe ya san tana yi shi ma zai ke bata kudin data din kudin data yanzu a data kudin data ina ga maka datar naira 3000 inde zaka yi abinda zaka yi wallahi ba za ta maka wata daya ba ba za ta yi ba ni ne nake ga maka na san abinda nake yi ni kaina datar da nake ci a wata tafi karfin ta 3000 wani lokaci ma in aka yi wasu abubuwan ma sati guda haka cin data 3000 a sati guda amma za ka ga wasu matan kowace rana suna online ka rasa wa ke ba su kudin datar yan mata suna online wa ke ba su kudin datar samari ne kuma wallahi saurayi bai yi a banza muqabil na abin da yayi sai ya nemi sakamako tarbiyyar nan duk shi ne abin da ya jaza mana halin da muke ciki wannan halin na insecurity da muke ciki ina fada wallahi laifin mu ne tarbiyyar ta gurbata zaman lafiya shi yasa yafi karfinmu a gidajenmu babu control mun nuna mun kusan ƴaƴanmu fiye da yadda muke san Allahu ba ma san ganin bacin ransu dole kansu bakanta mana rai ba mu iya sa ƴaƴanmu kuka shi yasa suke sa mu kuka ka san ta mahaukacin da ya wuce ana kallonsa matsayin mahaukaci ashe shine mai hankali yana wucewa ya ga yara na ta wasa bacin rijiya ya ce ma iyayen ku yi kokarin sa iyayen ku kuka kafin su sa ku kawai ya kara gaba yau ne kaji mahaukacin banza me yake faɗa kai ya kai kawai ya kara gaba kafin ka ce kwabo bai rade abin da makai ji kake panjam dai ya tuntura cikin rijiya sai la hawla wala inna lillahi wa inna ce ka ga magana da mahaukacin ne ya faɗa ba ko waɗanda suke mahaukatan ne amma wallahi abin da za su yi masu hankalin ma ba sa iyawa masu hankalin ba sa iyawa ba sa iyawa ana ba labarin wani mahaukaci da ya zo iske wasu mutane taya ta kwale an samu an gano ta da kyar an dawo kuma mota ta tsaya ya za a mai da taya a ɗaura jikin mota ina ƙososhi sun watse notoci sun watse shi yasa ita ma ta fice an rasa ya za a yi mahaukaci ne ya zo ce ya cuto to ai ba ta yi gasu nan saurin taya nawa ta rage ba ta yi uku bane lafiyayyu abu kowace daya kwance noti ɗaya daya zo a sama wannan guda uku ka gane ai aka ce kaga kuma haukacin nan fa eh kaga kuma haukacin nan fa yayi gaskiya fa gata an rige an rasa ina za a samu noti ce to sauran tayoyin guda uku abu kowace a kwance noti ɗaya bai dai hana ta gudu bai hana ta tafiya abu a kwance noti ɗaya kowace guda uku na zuwa ɗora mai nuna ita ma ta samu nawa ta samu lambobi abin nan noti guda uku ce ka ka goma haukacin nan fa mu ne mahaukatan fa an ba sa to ƴan uwa tarbiyya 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 su kansu waɗannan al'ummomin da ke kashe-kashen nan in tambaye ka shin ba haifansu aka yi ba ko daga sama suka faɗo dan Allah in an kula da tarbiyyar su tun suna da ƙuruciya za su kai wannan matsayi idan ba su kula ta musamman za su kai wannan halin an kyale su ne a sasakai suka lalace suka zo suka addaba al'umma yadda kaga an kyale waɗancan sun lalace sun addaba al'umma haka aka kyale masu bukatu na musamman suka zama nauyi ga al'umma
suwaye masu bukatu na musamman na fada shekaran jiye ne makafi wanda aka haifa da cutar makanta yana da bukata ta musamman ya kamata a ce a bashi kula an bashi kula ba zai zo mabaraci ba wanda aka haifa da tawaya ta halitta gurguntaka ne ko wani mai kama da haka yana da bukata ta musamman ya kamata a bashi special kula ta musamman ka gane yayi kuturu a bashi kula ta musamman bai kamata a kyale shi yana bara ba amma me an kyale su sun zama nauyi wa al'umma ta yadda yanzu aka ce a janye talafin da ake ba su hire su mutu saboda ba a masu ginshikin da zai iya rike su ba tun farkon fari idan an masu ginshiki mai kwari wallahi za su iya zama da kansu har su rike wasu a nan jihar mu ta Katsina muna da mai baiwa gwamna ba shawara ta musamman kan harkokin masu bukata ta musamman musaki ne amma yayi karatu mai zurfi har ya kai wani matsayi yau shine mai baiwa gwamna shawara ta musamman har mota gare shi dan kare da yawa da ake tuka shi akai shin an kyale shi yayi bara da kuruciyarsa an tallafa masa ya zama mutum nayi magana ran nan wani ne yake ce mai wai talauci ai ba mu kade bane al'umma a Najeriya ina Yarbawa suna yin makafi ko ba su da ina makafin su mun gan su suna bara a titi suna da guragu ko ba su da su ina guragun su mun gan su suna bara a masallatai suna da kutare ko ba su da to ina kutaren su mun gan su suna bara a layuka a gidaje suna ina an ba su kula ta musamman sun zama mutane an ba su kulawa ta musamman sun zama mutane wannan abun shi ya kamata duk wani malami dan girman Allah a cigaba da fadada shi a fadakar da al'umma su gane cewa makanta ba ita bace dalilin bara gurgunta ba ta zama dalilin bara idan ka ce kai musaki ne kai miskini ne to miskini kamar yana fada ran Qur'ani ya nuna mana miskinan da ke da jirgin ruwa suna sana'a ka gane ai wanda ya riga na saye gaba yayi gaba waɗanda za su taso a yanzu su ya kamata a mai da kula akan su dan Allah idan Allah ya jarauce ka ya baka da wanda yake halitta sabata kai baka bashi kula ta musamman zai zama mutum kuma wallahi in ya zama mutum kila taimakon da zai maka ba he yafi wanda waɗancan masu tsahon za su maka amma me ba haka muke yi ba wannan nauyi ne Allah ya dora mana akan wannan nauyin kawai Allah zai iya jaraba mu duk wanda ya haifi da a matsayin makaho ya kyale shi a lalace tunaninka baiwa Allah laifi ba ya wofintar da baiwa da Allah ya masa a wannan laifin Allah zai iya azautar da duniya duka ina fada zan kuma ci gaba da fada zamu ci gaba da nanatawa da maimaitawa mata ba abun renawa bane a jawo su kusa a ba su tarbiya da kula ta musamman a sanar da su halayen da ya kamata su bi ababen da ya kamata su bi idan ba ku koyar da su tarbiya ba to kawaye za su ba su tarbiya ta banza a san da wannan Allah ta'ala ka kara ganar da mu Allah ka kara fahimtar da mu Allah ka kara fadakar da mu Allah ka ba mu ikon aiki da nasihohin da ake mana amfanin zuwan mu kenan dan mu ji abin da ya kamata mu yi mu yi mu ji abin da ya kamata mu bari mu bari idan mun dabbaka wannan to mun tsira amma yau abin mamaki sai ka gama cewa wai wai al'adar mamalan bahaushe wai ko dan ko yan biyu aurawa sai yayi bara baya aura ba ko ko yan biyu ya haifa wai sai a koma bara wai yan biyu na gaishe ku na'am ya an tambaya me suke so a yi uban yaya to shi waye uban yayan wani malami aljani kenan ko kuma dagutu aljibtu kenan dagutu dai he su ce bara suke so ya je ai bara wannan champi ne sihiri ne dabo ne wai an bi na gaishe ku to me to ne me haka kawai shikenan kai kila ke haihuwar taki ta farko ce kika haifi yan biyu kika zo kina bara ni gani nan da aya 20 shin ne ya kamata in yi bara ko ke saboda Allah ka zo wanda yan ka kwara biyu yan biyu na wai to shikenan dai Allah ya saka zaka
mutum da ya samu saki sai ta sashi gaba shikenan bara sai kaga mutum ya goya yaro wai wai yana tallata shi wai gashi hannu a shanye abun ya wuce har ma Najeriya ya wuce sai a dauki mutum a tafi da shi Saudiya dan aje ai bara Saudiya kuma abin da zai baka mamaki lafiyayyun yara ake kaiwa ba wai abin nan ba sai aje a kama hannu haka a daure nan katakam sai ka fito tunda asuba zaka ga masallaci kaga ana ta maka haka haka wallahi lafiyar su lau tsabar kwarewa ne da yaudara duk an gama yaudarar mutane har ma an tafi can gaban Allah za a je a yi yaudara ina za mu ina za mu ina fada makanta ba ita bace silar da za ta sa ka yi bara ba ita bace uzuri gurguntaka bata zama uzuri ko dalilin yin bara ba sai dai idan an jaraba ka Allah ya samu jarabawa Allah ya sa ka shiga cikin ka samu kanka cikin jarabawa iyayenka ba su baka kula ta musamman ba har ka kai halin da ka kai to Allah ya sauwaka Allah ya sauwaka amma ga makafinan mahaddata alqur'ani kaje kasashen turai kaje kasashen larabawa har qur'ani ke akwai wanda yake na makafi qur'ani ne masallacin Ka'aba kana shiga da ka shiga haka ne Madina kana shiga duk inda ake jera Qur'ani akwai Qur'anin makafi na musamman Qur'ani ne makafi rubutu ne a jikin rubutu mai suna rubutu amma ba da ido ake ganin shi ba da hannu ake tabawa ake shafawa da hannu ake shafawa wallahi makaho in dai dan nan Najeriya ne yaje Saudiya wannan Qur'ani yafi karfin sa saboda me ba ba shi kula ta musamman yadda za a koyar da shi ilimin ba karatu ne makaranta ake zuwa a koyo to amma mu saboda makantar ya ka kyale shi ya zama mabarati tun yana karami da hannu za ka suna shafawa duk sadara sadara wallahi ana riru tilawa kafin ka ga baki baka maganin baka fata hada cewa Qur'ani na karatu sai dai fara fata makafin za ka ga sun abin nan wallahi suna tirere kira'a saboda me da Allah ya jerace su da makantar ba a wulakantar da su ba ba a gode ba a san su ba an ba su kula ta musamman an daure musu gindi sun yi ilimi sun zama mutane sai kasance Qur'ani ma suna tabawa suna karantawa tabawa shi wannan ba yadda ka san tana ta kara in kana ta kara ba kana kallo ba kana kuma tilawa ko ka kuma gefe kana tilawa da ka to su ma suna tilawa da ka sannan kuma in suka so ta kara shafawa suke da hannunsu suke ji wasu ƴan hudoji ne har Qur'anin sai da ya dauka na buda in gani ma ko zan iya karantawa wallahi na shafa na ji ban ji komai sai dai kurzuna haka kawai na ji wasu ƴan kururubai ne haka wallahi malam ba ka ji ba chaka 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 haka za ka gani layi bayan layi to su da sun ba haka na za ka ga ido rufi ana abun nan wallazina ja'u min ba'di haka za ka ji suna yi wallahi malam tabawa ake to mu namu mun kashe su kisan tsaye wallahi summa tallahi Allah sai ya tambaye mu akan wannan kawai Allah zai iya kama mu wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kathir dukkanin wata musibar da kuka ga ta rutsa da ku a yau saboda abinda hannayen ku ya aikata ne duk da haka ma Allah na afuwa akan ababe da yawa wa ma antum bi mu'jizina fil ard kudin ba za ku iya fin karfin Allah ban kasan nan ba wa malakum min dunillahi min waliyin wala nasir kuma ba ku da wani masoyi ko mataimakin da ya isa ya taimaka muku idan Allah ya juya muku baya sadaqallahu alazim abin da makaranta ya zanje dai Allah ka ba mu lada kuskure da muka saboda karancin sani Allah ta'ala ka mana afuwa marasa lafiya daga cikin mu gida ko asibiti Allah ba su lafiya masu lafiya Allah ka azurta mu da bauta muka yadda kake bukata iyayen da suka yi mana sili zuwa wannan duniya wadanda suka rasu Allah ka ji kansu masu rayuwa da mu da muke tare da su Allah ka mana arzikin cikawa da imani yan kasuwa marasa jari Allah ka ba su jari masu jaran hannu karami ne ko babu Allah ka ba su ciniki mai albarka ma'aikatan gwamnati daga cikin Allah ka musu ci gaba mu dalibai da muke bisa hanyar neman ilimi Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira waɗanda ba su da gidajen kansu Allah ka ba su wanda suke da shi Allah ƙara musu masu ƙarancin sitira Allah ka wadata su da ita wanda ke da ita Allah ƙara musu ƴan kasuwa da suke zauna cikin shagunan haya Allah ka hore musu nasu wanda suke zauna cikin nasu Allah ƙara musu dukkaninmu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi Allah ka masa kyakkyawan bodi mu karanci salatin annabi tare da istighfari mu haɗu a fatiha abinda muka roƙa Allah ta'ala ya karɓa mana